Ah, ọlọ́pàá ni ẹ. Ogoma ce ta ci ganiyar ta wai ọlọ́pàá. Saka sai muni police ne kai. Na doki kudi wannan na bashi sadaka. Sadaka wannan ya shafe ka ya shafe ni. A satin da ya gabata cikin shirin Kabila Bakwai. Salamu alaikum, tira na kama dinki. Kabila Bakwai, ɗan Inyamuri, Kabila Bakwai, ɗan Baburawa, Kabila Bakwai, ɗan Mucika, Kabila Bakwai, ɗan Fulani, Kabila. Ogoma ce kake da suna kowa ina aka je? Wannan baka wannan baki bane. Yaro karami wani ya tafi. Ya kuli kudi wannan zan baka ba. Kabila Bakwai. Alhaji ka sai ya do. Kaga ɗan iska. Na kashe ka a gadon Allah na kashe banza a garin nan za a rena wayo. Ya kwana oga. Kai don ubanka na kwana a nan zo da shi nan. Zo da shi nan. Oga na zo koya mata abun ne ba. Diwani agwagwa zai koya mar diwani oga. Kaga Alhaji Husaini kullum sai ya kawo min korafin ana sace mar akuyoyi. Gashi harfin naka har ya kai ka kakka ma agwaji ma baka bari ba. Ka ajiya min shi ruwa. Heniyo a ruwa. Ka shiga ruwa wannan. Ka sha ruwa. Ka shiga ruwa wannan. Tanan. Kama shi. Zaka koya agwagwa diwani kai kuma zaka kama kifin oga. Kama mana. Wannan kan shi bane sha ruwa. Tsoron sa kake ji ne ni ka. Ko Braudu? Yes sir. Zaro min ce mu sa shi a sel. Sai ka yi wata ɗaya gidanku ba su ganka ba. Dole ba mu mai rayuwa da wewe. Ko a cikin daji muna shan wewe. A cikin city ma muna shan wewe. Ba ruwa mu da kowa in har mun sha wewe. Canza kwakwalwa ai dole sai da wewe. Da tsone labari ban mokan nan dan tsaro. Dai sai shan haige matsala na da kai kenan wallahi tiyi. Yawan shan haigen nan fa. Wai me nake ji a cikin gari ne wai an kawo wani wai shi ASP mugu wai. Gabari mu bai san waye ni ba ko bai san ni ne tsotsayi ba ko to ko kashin sa ne ba za a gani ba inda yace zai kara da ni goje da lafiya ne makoki dole ne a yi ta a gidansu a lafiya ne mai gida ina san ya zo nan ko gashi zuwan su ba Kabila Bakwai. Kabila Bakwai. yawa hello Mayilu ka san ni tafiya na fa yau ya tashi ba saboda haka kudi na da yake wajen dan Kanuri lalle ka tabbatar ka karba mun kaga kai ka shiga tsakani na da shi akan kwana biyu zai bada kunnan kudin yanzu haka ma na fito kawai tafiyar zan yi a tabbatar da wannan kudin ya fita ka san ba da mutunci akan kudi to ba komai nagode Ko Braudu? sa Waɗannan mutanen ƴan bahubali ne masu zama da wukake ne barayin mashina da wayoyi. yasa To kai ta ka tsantsan ka san dai ni kam kaura ne. Bin diga ba ta tashi birintina ga Allah. Da hannuna na harbi mutum sai ya mutu. yasa Kai a hankali. haka yake sa Zo mu je. tare da kai Waya mu. Ayya kama ba. Yanzu wannan makamin. Wabisa me muka yi? Waɗannan ƴan bahubali ne ba beli. Kun tafi kenan. Tashi mu je. Sano. Tashi. Waya mu. Tashi. Tafi. Kun tafi. Oga hade rigan su oga. Ba beli.
ina za ka je ka zo neman shayi ba ka san ba kuma za ka kama ni me ya faru ne da kai da shayi da kullun shayi kun ci kundukurin buhun uban to ka zo neman shayi kama ya goma ba sai kuma za ka goma ka bari ne ba kuma za ka zo kama oba ronja mun kama shi mun kama shi da moja mu sami mu ka bari mana gawa mun ka shut up let us kai tashi kai din waya ne tukunna kai dan fulani ni dan sanda ne kai da jauro kun ci uban an kawo min labarin duk wayoyin da ake sacewa a garin nan namu na kabila bakwai kai ake kawo makana saya fulani bai san sata ba a gadon Allah to wannan wayan na ubanka ne wannan wayan shanu garke biyu na siyar na biya da kai da shanu kai mu ga wayan da burtali ma ya ci ubansa sawayen ne fa shanu ba na siyar fa ina san fulani wayan dan sanda a gadon Allah waya ba fulatani tashi a gadon Allah waya na za a bani if you kare magana I will faffasa you a head come on go